Janin bagon nasara daga bangaren Jamus Gidan National Chairman na kasa Alhaji Aminu Kaura Goje dake birnin Lagos Alabara Gogo de local government
ga dambena an taka tsakanin sarkin gida na Aminu sai shi aldanin fa hakan na salawa daga bangaren Jamus ko ko da ne ko tsara mana kai dambe aldanin fa hakan na sala Allah ya sabo mana katakan mana gida katakata Allah kai dambe aldanin fa hakan na salawa shine mai gajeren wado mai askin dana daga bangaren Jamus sarkin gida na Aminu shine mai jan wando daga bangaren hakan nasara kashe sarkin gida na Aminu daga bangaren Gurbada yaki ya baci yanzu dai sarkin gida na Aminu bai dawo ba ga dogon suman da yi kisa da aldanin buhagon na sarayi mai kenan yau gidan national chairman na kasa Alhaji Aminu Kaurago je da ke birnin Lagos Alabarago daga bangaren kudu ga dambe nan an take dogon bahagon Musan Kaduna daga bangaren Jamus shine mai hula baka inuwa shagon bahagon Sani mai maciji shine mai dogon wando na Jis jama'a da safo daga national chairman na kasa gaba daya mai girma Aminu Goje masu bayanin cewa suna buƙatar kallon dambon wariyo su wanda za a yi ranar Lahadi ba anan gidan sa'i ba wannan lahadin mai zuwa za a yi dambe warriors final a PI kuma za a kawo motoci nan duk mai ra'ayi ya ce akwai motoci shi gidan bare ba a stadium ba ne a PI za a yi wannan dabbai PI yau wato a PI za a yi ainihin wannan gidan na kana gidan haka da ganye I'm gonna put you in the
alheran be wai kawo shi dalle hada buro kai kallo I got you.